Aisha na mi tso mi yugan ti a le dana nan su ko go ka su ko afi mi mi nan nan gaskiya tunna su ko la mi ke ba gan gan bi mi na mi piye na eza nguyo kuma eza na di hakuri saroyina halude mi aga excellent but perfect gaskiya I'm contented. Kuma yebo to yegi wo yegi zandundo na je ngale ebi oyin na wa fe jira hu bi zandundo en la mi a na yebu na dona So alhamdulillah o ma apa lafia lo so ko la anfani bi abarku da go so ya zama lafia so shi ya zama lafia an kuri ma nke ga ndo ran kuri ga ti bi o shi ba ya wannan eza su yo na dandundo pe na yana manje bo na to su ko an fiaci so ko ga bi shi tayi zana je wa irin wuci ne so su ko wuci ya musulmi ne ya wa dandan irin wuci ne so ko wuci ya ya wannan so ko lawon febe albaraka aduwa bata be alkhairi bata nun saji manji ya ba ne tiya wannan baya wa baya wai so ko ya zama lafiya albaraka yan qur'an albaraka yan annabi muhammad so ko wuci fiya wannan nan to ya wannan ana so ko ba ku doku fi boye e baya wa baya wai so ko ba ku dawo so ko ya zuya tai ba ya wada suna annabi yo na zandoro gun wacin wa annabi wacin wo magaje wo ga da kukukina wo magaji wa suna annabi wacin karashi da ta tangi zanashi biya bu na tobaya wato ya pata su ko albarku da bu su ko mu yi zama lafiya Andundo su kwali ule shi nan nan ba gafara daga ba su ku coci su ku lawo da nemo su ku lawo da wuriya annabi muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mama mi na mace e bo azu ge bin su ku zo mi ge gani bi mu zo on chu ge gani be yi je wala sha ni do shin no di nyen gbafa jama'an jidana gwalo adana gwafin adana yeboro obo adana zuma obo ai adeng gbafa no gwaci gagana sai bidin dajin ya suku ni mai dajin ya zawan jiji